to abu na gaba da zan yi magana a kai shine verification, wato tantancewa da ake yi ta members na Inksnation. Kamar yadda muka sani, duk wata harka ta kuɗi ko ta koma menene ana tantancewa a tabbatar cewa na farko wanda yake cikin wannan tsari ya bi ka'ida ko kuma ya cika ka'idoji da ake so ko bai cika ba. Sannan kuma bayan nan, domin a dakile 'yan handama da babakere, saboda wani sai ya shi kadai ya account 10, account 5, to amma ta hanyar verification za a tantance kuma za a tabbatar cewa kowa account da ya yi. Saboda haka shi verification din nan an daɗe da ɗauko tsarin shi kuma fara na farko an yi duk wanda suke ciki sun san da wani tsari da aka yi na kogofe, wanda aka ce wanda suke da national ID card za su biya 200, wanda ba su da shi kuma su biya 700. To an yi wannan tsarin kuma alhamdulillah an samu nasara, jama'a da yawa sun biya, an yi musu, sun biya wannan kuɗi. Da aka zo mataki na gaba sai aka fasa amfani da wannan tsarin, aka canza sabon tsari, sai aka ce kawai exchangers za su yi wa end users verification. Su kuma exchangers, state coordinator da assistant state coordinator da secretary na state za su yi musu verification. Su kuma exchangers din nan sai su je su yi wa end users verification, wato sauran mutane ke waɗanda ba exchangers ba. Kuma sannan verification din nan username kawai ake bukata, sai ID card wanda yake valid ID card, misali ko national ID card ko voters card ko international passport ko driver's license ko kuma dai wani abu wanda yake valid ID wanda a hukumance hukuma ta yarda da shi, sai kuma PIN card. Abin da ake so a gani shine da kai da kaje da ID card ɗinka da kuma PIN card ɗinka, na farko duk a ga cewa mutum ɗaya ne a cikin hoto kenan. Sannan kuma da PIN card ɗinka da ID card ɗinka suna ɗaya ne a jiki. Sannan details ɗinka da ka bayar ka cike kai updating profile ɗinka na Inksnation da shi, da kuma details ɗinka na PIN card ɗinka ana so a ga cewa duk iri ɗaya ne, da na ID card ɗinka sorry, da kuma details ɗinka na profile ɗinka na Inksnation. Wannan shine abin da ake bukata. Sai mutum ya bada user, idan shi exchanger ya tabbatar da waɗannan abubuwa, sai ka bada username ɗinka, sai ya shiga, akwai inda zai shiga ya ma verification, sai ya shiga ya ma. Kuma ba a karɓar ko sisi. Wannan verification ɗin is free of charge, saboda wancan karan an bibiya kuɗi, wasu sun yi wasu ba su samu sun yi ba. To a wannan karan Inksnation har kullum abin da muke yi shine mu sauƙaƙa wa mutane, kuma a samar wa da mutane abin da za a rage musu raɗin talauci da sauransu. So sai aka shigo tsarin cewa wannan verification ɗin is free of charge, kyauta ne, ba sai mutum ya biya ko sisi ba, illa iyaka ka samu exchanger mafi kusa da kai wanda yake da shago ko kuma kasan gidansu, sai ka je ka same shi da wayannan abubuwan valid ID card, PIN card ɗinka, sai ka je ka same shi ya maka verification. Wannan su ne abubuwan da ake bukata, kuma shi ne da tsarin yake. Idan ka je ya tabbatar da komai, zai karɓi username ɗinka, zai shigar da ya ma verification. Wannan shi ne tsarin da dalilin da ya sa ake verification da kuma yadda tsarin verification ɗin yake. Sai ka je ka nemi exchanger ba, automatically za ka yi trading Pinkoins ɗinka a yanar gizo-gizo. Akwai shafunan da za a buɗe wanda kawai mutum zai iya shiga ya je ya sayar da Pinkoins ɗin shi. Kamar yadda muka sani yanzu Bitcoin da Ethereum ana sayar da su. Da ka ɗauko application ko kuma ka san inda ake trading, za ka shiga ka je ka sayar da su. So za a bada trading ɗin Pinkoins, kawai ka je ka sayar ko kuma ka siya. Mataki na biyu kenan. Mataki na uku kuma shine siyayya da za ka yi da Pinkoins. Nan gaba za a samar da merchant waɗanda sun yadda ka zo kai siyayya a wajensu. Misali ina sai da waya, na yadda ka zo ka sai waya a wajena ka biya ni da Pinkoins, maimakon ka zo da kuɗi naira ka biya ni, a'a na yadda ka tada Pinkoins ɗinka ka zo ka sai waya a wajena ka biya. Nan gaba za a samar da waɗannan, yanzu ana ta aikin ƙoƙarin samar da su. To nan gaba Inksnation za ta yi musu rajista masu sai da sayarwa. Saboda haka muna kira da duk mai sai da wani abu ko mene duk ganta shi, ko kasawa kake yi a kofar gidanka, ko online business kake yi, ko shago ne da kai, ko supermarket ne da kai, ko mall ne da kai, muna kira da kowa idan an fara mutane su shigo cikin tsarin. Za ka yadda cewa za ka karɓi Pinkoins a zuwa yi siyayya da shi, za a zuwa yi siyayya da Pinkoins, a baka wannan Pinkoins din
kai kuma idan an baka wannan Pinkoins din ka tara duk sati akwai inda za a sama a wallet ɗinka da za ka je ka yi clicking ka saka account number ɗinka, kamfani ya kwashe wannan Pinkoins ɗin ya sama kuɗinka in naira cikin account ɗinka, kai kuma ka je ka ƙara siyo wannan kayan ka zo ka ƙara kasawa. Misali kana saro kaya a supermarket, sai mai supermarket ɗin shi ma yana karɓar Pinkoins, kai ma kana karɓa, kaga ba ma sai ka tura wa kamfani ya maka canji ba. Idan ka sai da misali kayanka kawai mai supermarket za ka je ka samu, shi kuma ka tura mai Pinkoins ka ƙara sarowa, kai kuma ka zo ka sayar. Shi kuma misali yana siyowa daga kamfanin da suke yin misali kayan, kamfanin kuma su ma suna karɓar Pinkoins, kun ga shi ma ba su yayi exchanging a kamfani ba, kawai zai je ne can kamfanin da yake saro kaya ya tura musu Pincoin ya ƙara saro kaya ya zo ya sa a cikin store ɗin shi, su kuma can sai su je Inksnation ta yi musu canji su ƙara producing ɗin wannan kayan. Misali a production ɗin ma suna siyo abubuwa da suke haɗawa su yi wannan abu, to inda suke siyo abubuwa suna karɓar Pincoins, haka abin zai yi tafiya sai an je ƙarshe. Shi kuma su kuma Inksnation na nan a madakata suna jira, kawai jira suke duk wanda ya zo zai canza Pincoins ɗin shi daga gare su, kawai zai yi clicking ya sa account number, kawai su mai exchanging su samu kuɗin shi in naira cikin account ɗin shi da zai cigaba da harkokin shi. Hadda wasu bonuses sun ma za ka sa mutum, amma in Pincoins ba in naira ba. Saboda haka wannan shi ne tsarin da Inksnation ta yi. Ina fatan masu tambaya akan cewa ina aka samu kuɗin, ina ya samu kuɗin da sauransu sun gamsu kuma za su daina yin wannan tambaya. Sannan kuma bayan nan wasu za su ce to shi me karuwar shi? Ai tun da kuka ga ya ɗauko wannan tsarin ana yi, akwai karuwa. Misali tun a register Pincoins ake sa mana mai mutane register, su kuma su ba da cash. Wannan Pincoins din idan muka tashi za mu yi top up, misali kudin mu ya Pincoins din mu ya kare, muna so mu kara nemo Pincoins da za mu kai mutane register, za mu tura wa kamfani kuɗi, shi kuma kamfani sai ya kara sa mana wannan kuɗi da muke mutane register. To kun ga tun anan ya karu da irin wannan da yawa da sauransu. Akwai abubuwa da yawa sun rika da yawa waɗanda su daga can ko kuma shi ne wannan kamfani CEO na Inksnation a dole ba zai yi wannan abun ba tare da cewa akwai karuwa a ciki ba. Da an gina abun ta yadda ake so mutane jama'a da yawa su karu kuma a eradicating din poverty, amma kuma duk da akwai karuwa a ciki, ko da ba ta da yawa akwai karuwa a ciki. To a wannan gabar tambayar da zama ta ƙarshe shine har yanzu baka fidda buɗaɗɗiyar amsa ta cewa shin shi wannan Pincoin din kirkira suka yi ne ko kuma a siyowa suka yi suma, kamar yadda ka ce iya nan arzab da yawa, shin daman sun kirkire shi ne musamman saboda wannan sabgar ko kuma a sun siyo shi ne a saboda wannan sabgar? To shi cryptocurrency kamar yadda kai tambaya kirkirar shi ake yi. Ai misali kamar kudin mu na takarda ai buga shi ake yi, an kirkire shi kenan. To haka shi ma cryptocurrency, duk wani currency kirkirar shi ake yi. Misali ni ina da ilimin, misali idan ina da ilimin abin, ina da ilimin blockchain, zan iya kirkirar nawa ne ma yanzu kowaye in dai yana da ilimin blockchain, kamar yadda aka kirkiri Bitcoin, aka kirkiri Ethereum da sauransu, to haka shi ma ya kirkiri nashi. Idan ka kirkira za ka zuba shi, rubutu ne kawai, kodin ne, harka ce ta kwamfuta, digital abu ne, so kirkirar shi ake yi. In ka kirkira sai ka saka shi, ka kirkiri misali ga reserve ɗinka ga komai, ka sa mai a price, sannan ka zo kuma ka nema al'umma, sai al'umman nan suka yarda cewa za su karɓe shi kuma za su yi mu'amala da shi, shi kenan ya zama kuɗi. Kirkirar shi ake yi. Ka kirkira ka ɗora shi, misali kana da wannan ɗinka, misali zai kirkira na yanzu sa musbi coin, ina da ilimin abin, in na sa sai in ce to ina da coin ɗina zan ba wa mutane kowa ya zo ya rajista, ka yi rajista in baka coin, sai in ce to in ka yi rajista akwai wasu da na samar za ka je su canzan ma da wannan coin ɗin, sai ka je ka tura musu coin ɗinka ka je su canzan ma, ni kuma za su ƙara, ni kuma abin nan na dawowa, ai coins nake bayarwa ni ba kuɗi ba, so abin zai rika zagayawa har a kai limit ɗin da ma za a karɓe shi a matsayin general kuɗi, za a yi siyayya da shi, a sayar da shi da sauransu. So abin da muke fata kenan, kuma wannan shi tsarin Inksnation. Coins ɗin nan suna nan an kirkire su already, akwai su an zuba su, kawai sai dai a rika bayar da su, suna nan bila adadin, suna nan sun fi yawan mutanen Najeriya coins ɗin. Kuma yanzu in aka ba wa mutum Pincoin guda ɗaya ya sha kwana, ya samu jari, inda Pincoin ɗaya is almost wajen $6,000 da wani abu.
so dan abin da ake ba dan wani abu ne kalilan ake dauka ma a ba mutane, kawai rubutu ne kodin ne, already points din akwai su suna nan. Wannan shine. To mun gode madalla da cikakken bayani game da abin da ya shafi Inksnation. A masu kallo da sauraro duka anan muka kawo ƙarshen shirin mu ta wannan mako da coordinator na Kano Central da ke garin Kano akan harkar Inksnation. Mun gode.